star 21 star ko kuma ka sa star 61 star waɗannan kwaɗin suna da matuƙar haɗari. Akwai mutane da yawa da suke ta tambaya menene haɗarin waɗannan kwaɗin. Da zarar ka sa star 21 star ka sa number waya bayan ka sa star bayan ka sa 11 bayan ka sa hash. Wannan number dukkan wani kira idan mutum ya waya ka zai na sauraron duk wani kira da kake baka sani ba. Bayan kuma idan aka sama star 61 star aka sa number waya bayan aka sa star bayan aka sa 11 bayan aka sa hash. Wannan kuɗin ba ma iya kira ba duka wani abu ne danganci tax message za a iya gani da ansa a cikin wayarka. Da kuma da zarar idan misali an sama star 21 star din kana so ka cire ko kuma kana so ka duba wane ne ya sama wannan kuɗin shi na ka sa star hash 21 hash bayan nan za ka ga duk wani code ko kuma duk wata number da aka samu ana sauraron kiran naka. Bayan abin da ya danganci star 21 star idan kana so ka duba ta yaya ake gani shi na ka sa star hash 61 hash bayan za ka ga number waya da aka samu ana sauraron kiran ka sannan kuma ana ganin text message ɗinka. Waɗannan kuɗin suna da matuƙar haɗari. To amma da hanyar da aka cire shi ne aka sa hash 21 hash idan bai ciro ba sai ka sa hash 61 hash ma ne idan bai ciro ba ka sa hash 002 bayan sai ka sa hash. Wannan kuɗin da su baka dama ka cire waɗannan kafafen saboda haka kada kuma ta lakin din bidiyon da share ɗinsa da follow ɗinmu saboda haka na gode.